to akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum ya yi in ya shiga wannan yanayin na darurar yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mace, amma fa darura nake magana ba talauci ba. Darura ya halatta mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga darurar yunwa. Ina fatan an fahimta, kaga girman alfasha kuma fa. Hold it right there. Brother Ibrahim, ina ce mun buga maganan da ya fadi. Ko ba maganan kenan ba? Maganansa kenan Brother Fuad. To Brother Fuad, ka ji dai maganan da ake ta cece kuce a kayin na wannan magana da ya yi, amma wasu suna nuni da cewa wai ya buɗe hanyar zina. To Brother Fuad, ka ji dai maganan da aka yi. To wannan magana din ya kawo cece kuce a cikin Najeriya da ma wajen Najeriya. Me ka fahimta da maganan Professor Maqari? Shin maganan da Professor Maqari ya yi na ilimi ne kuma tana kan hanya, ko kuma an buɗe hanya ne na yin wani aiki marasa kyau, ko kuma ba da dama, don wasu suna cewa dama akwai matan da suna jiran irin wannan dama ne su samu su ci gaba da irin wannan al'amari din. Me ka fahimta da shi maganan babban malami wato Professor Sheikh Ibrahim Maqari? Maganan Sheikh Professor Ibrahim Maqari magana ne na ilimi, kuma na ilimin da yake wali yake su fahimci. Shi yasa ni hakan ga na fahimce magana nan. Ka gane ko? Na ce magana ne na ilimi, kuma kafin in ci gaba ma zan gaya maka wannan magana da shi Professor Maqari ya yi magana ne da yake ya kwashe lada da yawa, ladan shi ya yawa cikin wannan maganan nan. Aikin lada ke nan ya yi ga aikin lada ne. Kagan aikin lada kamar ya Brother Fuad. Na gode. Ma wasu wannan maganan da ya yi na babban magana ne, kuma suna gan kamar maganan katanta ne, maganan tashi hankali ne, maganan ban mamaki ne. Amma wa'annan mutane da za ka gan ransu ya bata, hankalinsu ya tashi, wai me yasa ya yi wannan bayani? Brother Ibrahim, zan ga maka abin da yasa. Mafin yawanci wanda za ka gan ransu ya bata da maganan da Sheikh Ibrahim Maqari ya yi, ba su ciyar da matansu gidajensu, ba abinci, ba abinci. Ka gane ko? Babu mafita, ba su kulawa da su. Sai sa me shin ya ji tsoro kaman kai karin matan shi ta je ta jiri wannan magana fata ta zagaya tana haka. Ka fahimce ni? Mana domin wani abu ne da yake in dai kai ka shirya kanka da kyau, in dai kai kana ciyar da matanka yadda ya kamata da kyau, me zai kawo ta wannan situation da za ta kai ma har ta yi wannan tunani? Me zai kawo ta? Bi ma'ana wanda ka san kaman kai ba ka yi mace abin da ya kamata ka yi. Kaga maganan Sheikh Maqari ya firgitar da kai, ya baka tsoro, kuma ka samu wani hint kaman yana so ya corrupt hankalin matanka ne ta je tana wannan abin. Haka zai yi maka, amma ba niyan shi kenan ba, niyan shi ya faɗi gaskiya ne. Wani gaskiya na nan aka faɗi gaskiya, waɗanda ba su shirya kansu su gyara lamarinsu ba, shi ka gan fargaba ya kama su. To ire-irensu da yawa su suke yada wannan magana, suke cewa kaman Professor Maqari ya bude wani anya mummuna, ya ba da wani bayanin da zai sake yayan mutane suna wato aikin da bai dace ba, suna barna. Ba gaskiya ba ne.